Ka san wata eka ce ta shinkafa. Turawa suka noma guri. An jera sojoji. Kamar ran batsau. Da aka tashi raraka aka rarako. Mu ma muka rarako za ka shigo gonar shinkafa. Sai dai ka je. Dan. Amara asiri. Ba lakani sai gogewa da ƙwarewar yaƙi. Sun tsaba taurin kai na soja. To, ya sunan mutanen? My name is Sunday. Ni sunana ainihin Monday. Babbar magana aka ce kunne ya girma kaka, muguwar uwa sai buka. Dunkulallen sako ne ke fita ɗaiɗai cikin shirin Kiti Murmura. To ni sunana mai ƙani Idris. Iblis. Idris. Idris. Idi kenan. A ku ya hakuri shi dama haka yake. Wannan ƙani ƙyaƙe na ɗauke-ɗauke ƙya mana yawa. A ƙe yau ko kaɗan ƙarya na yi ƙwai. Sai an damu wanda ya ƙone ƙwage ƙwa. Ta zo ƙarshe. Yawa. Cikin tsarin Kiti Murmurar jaruman shirin sun kulla harƙallar zama sojojin gona. Hankali ne, in kana kyamun wannan abu, hankali na ne na ƙyaƙe. A'a, ka'idar tsoho zai bada katin rago. Saurayi zai bada akuya ko bunsuru. Dan yaro ko zai bada kaza. To in Allah ya shi wannan ya ƙyawa wani mutane. Za ku yi bacci har da mun sha. Ni fa sai yau na sake tabbatarwa ku mai garin nan fa. Ba ƙaramin ɗurin gona ba ne. Shirye-shiryen Alkausar Movies sun kawo muku sabon shiri Kiti Murmura. Nan da ni za ka zo ha. Ban gane ha ba. Lasi bai waina. Sai gida. Kudi. Yawwa. Na asusu a gida nan koya a gida. Wani sunan kudi ba mu. Ɗaukar nauyin shirin Isa A. Muhammad. Dan fara mata katako aka. Labari da tsarawa Musa Ibrahim Kyaure. Shiryawa Malam Kabir Algon Kaugama. Jagorancin shirin Sani Hukuma. Bada umarni Ibrahim Bala. Kiti Murmura sabon shiri yana nan fitowa.